Gamon jini ne naki ya shiga zuciya ta ya zauna. Soyayya gamon jini naka ya shiga zuciya ta ya zauna. Hayya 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 hayya. na zo da sallama amsa a san kiri na cin gasa ta baki zana ɗaukansa a zuciya ta kin nisa na baki kauna ki kula da ni cuta a raina ki ce magani taho kawai ki ji abin da ke so soyayya. Tunda akwai ka waza na ɗauka ni a kanka zan jure duka in rasa kowa inda akwai ka ni bani jiya inda muryar ka ji kima biki al'umma suke nuna maka ƙauna ka da ɗau himma ba mai cimma ni sai da kai mai sona. Hayya kamar da wasu sun kiya kama ni ya sani jinya ki dan zo ki duba ni duk masoyan ki yanzu ce musu sai ni sanadin ki duniya ta gane ni. Na ni